Ni sunana Rabiatu Muhammadu Arzika, ana saurin kirana da Rabi Arzika. Ina aihen Kware Mai Ruwa. Ni da kaina ba aihe ni Kware Mai Ruwa ba, amma kudogon dutse aka aihe ni, amma ubana ne ainihin Kware Mai Ruwa. Kware Mai Ruwa garin ubana ne, gidansu ne, don muka tashi don muka sani, shi dai ne muka sani cikin 'yan uwa da amina arzikin da muka tashi tare da su tsakanin Kware da Tsibiri da duk abin da ya dauko shaharin kundum shi ne a gidanmu. Kamar yanzu in ki ɗauki matsayin komin ɗin Kware Mai Ruwa, komin ce mai albarka, komin ce mai albarka tun yadda ma an ka tsaro ta ya zamanto wuri ne mai albarkar da za a iya a ci unhwanin ƙasa, kuma ya zamanto yalla mutane ba su saurin ganiya ba, tun da kamar kin san komi ta yana yake ana wawaye. Kamar yanzu da mutane ba san da ana noman rani ba, mutane ba su kula ma noman rani ba. Kamar ni da na tashi ma Kware ba gari ba ne da mutane suka ba noman rani wuri, kamar sai dai sun yi gane musu su wani wuri da su noma da kansu, suna jin kamar nan ba a iya noman rani. Sai daga baya yanzu na ga a shekaru baya kaɗan kamar 4 haka zuwa 5 na ga hankalin mutane ya sake, da na ga mutane sun hara yin jardin, mutane sun hara yin noman rani, ko ba su mai da shi ba aiki musamman. Kamin mu yanzu ana ganin an hara aiki na noman rani, kuma akwai ayyuka da mutane ke yi da ba wai sai lokacin noma ba. Akwai mutane da suna kasuwancin su, kamar gari ne na 'yan kasuwa na a saida, suna yawon jahohi na kasuwanci. Akwai masu nan garin su ɗauki kaya, akwai masu yi can tsakanin su su saida. Shi dai ne aikin can wajen. Cikin yardar Ubangiji, gurina shine na in kama ma jama'a ta ƙasarmu, jama'a ta jihar Kware Mai Ruwa da abin da ke kewaye da ita, tun da shi ci gaban wuri ba dole ba sai wuri guda ne zaka diba ka tada, don ko ka tada wurin ka baka tada makwabci ba aikin banza ne kai. Don dole ne mu kama ma nan garin mu kuma da wa'anda a kusan su dan ai tahiya tare a ci gaba tare. Abin da nake guri in yi cikin Kware Mai Ruwa shine in samu izinin da zan yi horo na gaskiya zuwa ga mata don kasuwanci, don noma, don tanadawa kaya da sarrafa su, da kuma da kasuwancinsu, tun da ni shi ne aiki da. Don kenan abin da ka iya shi ne za ka kama ma mutane, ba cikin sun wala ba cikin kawala ba. Shi ne nake so yau in na yi ma wasu wuri, wasu kasashe sun gani sun yaba, kenan ban ga abin da zai hana in yi ma gidanmu ba, in kama ma yara kansu ya waye da abin da ake nihi da kishin karatu. Da ƙasa ba ta ci gaba in babu masu ilimi da yawa ciki. Kenan dole ne yau deja ƙasar Kware ƙasa ce mai yara da yawa masu ilimi, akwai mutane da masu ilimi cikin ƙasarmu. Yau in mutane suka lura da mi ake ni, ilimin ka ya kamata ya unhani ƙasar ka, ba kai ilimi ba don neman arzikin kanka da kanka, kai ilimi wanda ƙasar ka za ta unhani, kuma gidanku za a sani lalle muna da mutane suka yi karatu dogo, mai nazari dogo wanda zai unhana mutane. Kamar yanzu ban ga albarka ba da mutum za a ca yayi karatun noma kuma gidansu kullum gona uban shi ba a taɓa samun albarkata ba. Kenan in ka yi karatun noma yau ya kamata a ce in lokacin noma ya zo ka shi ka koya ma 'yan uwanka yaya ake sa angare, yaya ake yin noma wanda zai taro, ya za a samu ma iri na kwarai,
duk wannan sai ka hore mutanen ga. Kenan ni wannan shine guri na, wanda in tattara duka mutane wanda suka yi karatu suke da ilimin da ƙasar mu za ta iya unhwani da ilimin su, sai su koma gida lokaci zuwa lokaci don mu kama mu gwada ma uwayen mu lalle ba samu lakwal ba ta banza, ba samu lakwal ba don mu je mu ta sarar daji, me sun samu karatu don su ma san lalle ga karatun mu ga albarkashi, kuma suna nan ga ganin albarkashi. Shi ilimi ba in ka yi shi ba don ka ka nemi kuɗi, an tambayi wani matsala ta tashi ka ka biya, a lokacin kana iya ma hana matsalar nan ta zo. Tunda yau duka in mu duka mun lura da ya kamata bisa ilimin da gare mu ya kamata mu koma gida mu koya mu wanda annan su ma su tashi, ba sai in mun ba su ba, wata in mun tai ba sai ma sun roƙe mu ba, yalla ma su ne za su ba mu. Tunda ni an definitive abinda na lisawa sai na gane ashe ƙauye ma ta haifar ni arziki. Yau don mun riga mun sarkawa da zaman birni ne, me babu inda adda mazamni na kwarai hankali kwance kamar ƙauye. Can ne za ka neman arziki kuma ka same shi ba cikin kayi darga da yawa ba cikin ayi ta rikici da yawa ba, sai a yi ilimi irin na a yi kai kasuwancinka hankali kwance, kuma kai sarrafa kayan da ke gare ka a cikin kwance hankali. To shi ne muke guri yau inda muka samu izini za mu kama ma ƙasanmu don mu duka mu ci gaba tare. Kamar in ci kalli garin Kware, cikin garin Kware kuma Allah ya sa gari ne wanda yake bisa hanya, motoci da yawa suna wucewa, amma duk da haka nan a cikin Kware ba ki zahin lura ki ga irin wannan sana'ar da za ki gani 'yan mata sun zo suna sai da wajen motoci, ki gane ko? Don kuma gari ne da yanzu ina jin bisa duk horo da ake nan gayi Kware ana jawo hankalin mutane, yawanci kowa yana kishin ya kai dan shi karatu. Ga yadda na lura kowa yana kishin ya kai dan shi lakwal, yalla in baka da halin da zaka iya sa ɗanka yi karatu dogo, amma lakwal inda ya kasa yaro. Gari ne yau da kansu ya waye kwarai da zuwa sa yaran ekol, kuma ina ganin kowa na kishin ya sa dan shi ta yi lakwal, da mata da mazan duka ba a bar kowa baya ba. Maza suna zuwa lakwal, mata suna zuwa lakwal. Ni cikin gurina na ina so in ba lakwal wuri, c'est-à-dire in taimaki jama'a da wayewa kai bisa ga deja wanda suke da, tunda suna da wayewa kansu isasshe, kuma duk kokarin da gwamnati ya yi cikin shekarun ga na a jawo hankalin mata bisa kasuwanci. Mace ta san da in ta yi kasuwanci ta samu abun take so, rayuwar ɗiyanta ne take kokowa ta dace ta ji daɗin su ko. Kenan yau ina jin deja wannan gurin an kusancin mishi, dan yadda nake ganin mata suna gwagwarmaya cikin ƙasar nan, kenan deja an ci gaba. Yanzu in suka samu sana'a girkakka wadda ba sai sun yi wala kwarai ba, za su sai da shi ne kamata mu koya musu tare, mu tahiya tare, kansu ya waye bisa ga sana'o'in da ya dace da su yi har su samu bunƙasa ta kansu da ta ɗiyansu. Ga abin da gwamnati ya yi shekarun ga sai dai a sa albarka, paske abubuwa ne da in Allah ya buɗe maka idanu ne zaka gane da an maka. Meni ga nazari an yi tun da yau ni na san da akwai shanjaman cikin garin nan, akwai shanjaman na tahiyyar yara, akwai shanjaman na tahiyyar 'yan mata da samari, akwai shanjaman da yawa. Me kowa da yadda zai iya gane iska rayuwar shi ta sake, tun da sadefan da mina na kaka jira tun da farin. Don kenan gare ni yau in dai ga yadda deja na garin yana tahiya, ba gari ba ne da adda kwai wata matsala kwarai da za ka ci sai babu hanyar da za a bi. Deja hanyoyin an buɗa su, kuma sun san abin da suke so. Kenan tun da gari kiga mutane kansu ya waye, sun san me suke niyi, sun san me suke kishin su kai, kenan kama musu abun yana da sauki. To ni kuma ayan garin ce, ni ma ayan garin ce, kuma na san abu daya, na yi deja abubuwa daya da nake iya daidai kokari na bisa ga yaran kansu ya waye zuwa hanyar karatu, zuwa bibliotek. Ke gane kamar ni kishi na yau ina neman a ce cikin hanyar karatu cikin ƙasar garinmu akwai bibliotek cikin lakwalkin Kware mai ruwa gari.
yanzu kuma wasu garuruwa da Allah ya sa suka samu college su ma sai ai kokari yara su gane da wayewa kai sai kana yi kana karatu tunda karanta wani livir ko karanta wani jarida duk ci gaba ne ba sai abin an koya maka cikin class bane zaka rayuwa da shi akwai abubuwa da ake saduwa da su a cikin lecture kenan ina son in yi maido hankalin yara ga lecture kenan za mu kokari tsakanin mu duka wanda Allah ya ba ikon suka dace a cikin karatun su cikin kware mai ruwa za neman haɗin kai da su don mu samu wanda adda livir duk ya kawo wanda adda wani journal da bai karanta ya kawo mu rarraba ma yara su ma samu su koyi karatun livir su samu ilimin su ya bunƙasa kuma su san da duniya ta ci gaba yau yanda duniya ta sake dole ne rawa za ta sake tun da kiɗi ya sake yau ana zancen nouvelle technology zancen na'ura na gizo-gizo dole ne za mu unwani mu da Allah ya samu ka gane kuma muka san wannan ne abin da za a aiki da shi gobe mu kokari kasan ta samu irin wannan abu don wannan program na village intelligent za mu koko a cikin karhi mu ma garinmu ya zamanto cikin garuruwan da za a kawo wannan abu don Allah ya samu na bisa hanya kuma muna da wuta muna da duk abin da ya kamata a samu don ƙauye ta tashi kenan mu yanzu mun saka ma ba cikin ƙauyuka muke ba cikin ƙananan birane muke. Ni na imani da Ubangiji ke ba da ka baka nazari na kwarai kuma in ya baka nazari na kwarai kuma zai iya buɗa maka hanyar da za ka samu kai ka samu sauƙin yin abin da kake guri kai inda na alheri ne deja duk muna da komi tun da yau muna da deja na ce miki ma'ilmanta da yawa akwai 'yan ƙasarmu da yawa da Ubangiji ya ba su abin hannunsu kuma ya buɗa musu kanunsu ya buɗa musu hannunsu kenan yin jawo hankalin juna kawai ne kamata mu gane da duk komi arzikin da za ka samu kabbar baya ko kabbar gidanku kayi aikin banza kuma shine ko a addinance wannan ne Ubangiji ya tambaye ka kenan za mu kokari tsakanin mu haɗa zumunci mu waiwaya bayan mu san da ba mu iya mu gudu mu bar dangin mu baya ba su da kenan in muna iya kokari mu kama musu su rage takaici tunda wata akwai takaici abu gashi nan kana ganin shi baka iya samun shi kenan in yau akwai wani abu ma da kuɗinka ma baka ganin shi dan kana ƙauye dan kana ƙauye a lokacin mutane na iya kan wannan abu yau da kaɗan ga bisu nan ko ina kenan wannan ma arziki ne wannan yawancin bisu kenan suna shiga cikin ƙauyuka arziki ne kenan sako ya zama kamar muna tare yau duk abin da ki yi a lokaci guda za ki yi shi kenan deja sai a ce an ci gaba cikin Nijar kenan yanzu abin da ya muna saura zumunci tsakaninmu na gaskiya wanda za a ganin action concrete abin da za mu iya yi don mutane su san an yi ba wai yanzu in kai magana duk abin da kace mutane komai ya zan siyasa mutane har ga alherin su gaba gare su ma ba su ganin shi don sun mai da hankalin su da ya zama siyasa lokaci gare ta in an kare ta kuma ya kamata a bude idanu a ci gaba tun da shi dan uwanka ne ko akwai siyasa ko babu siyasa dole zai zauwa kenan babu zancen siyasa a cikin rayuwarmu da mutanen garinmu ko mutanen gidanmu zance dole ne za mu magana ta zuciya bude don su gane da tahiyyar mu ci haka nan kuma su da kan siyasa su sa hannunsu cikin namu don mu je tare kasar mu ta ci gaba kuma a yi da mu wannan ne muke guri. San komai lokaci gare shi kuma kowa ya jirai lokacin shi in kace za ka yi cikin lokacin da ba naka ba za ka jin daɗin abu ba ni ina jin yanzu da lokaci na yi na in shigo in tsaya kuma na taɓa takara ni na taɓa takarar konsaye a zamanin president Tanja kuma na samu me yanzu ba mu samu iko an ka ɗora mu ba da an kai kudeta kenan deja na san menene takara a nemi konsaye na san wannan aiki tunda na taɓa shi na taɓa takara ta deputy
ban samu ba. Kenan deja duk na san wace hanyoyi ne ake bi, na san matsalolin kasan kaɗan. Yanzu da na yarda na komo in nemi konsaye saboda na gane ne babu post na siyasa wanda ya yi valor da ya wuce konsaye. Duk abin da mutum zai yi kenan hangen duniya ce kake yi, me in kana hangen gaskiya ka zo garinku ka yi wani abu shine Allah zai tambaye ka shi. Tunda ko ma cikin tambayoyin da za a yi maka a tambaye ka mi kai ma yan uwanka. Kenan ni yau guri na in yi ma yan uwana dai in samu gobe shine nake guri. Kenan in ban kuma ba dai yanzu in ta gudane baka tsaya ka san me ake ni ba cikin kasar ku kai aikin banza. Don ina neman ko da a gaba za ni wata takara duniya, amma ina fata deja in yi waga takara kuma mutanen gidanmu su san da ina iya musu kuma abin da Allah ya bani izini in musu kuma in tabbatar da shi. Ni dai ina wata in dai ranar zaɓe ta kai duk inda ɗan ƙasar mu yake wanda ya san dai yana da incin ya tai cikin kware ya kada, ya san wanda za shi ya isa cikin kware ya kada don kai ya tai gobe ya yi regreti. Mu ma mun yi wasa a baya da irin wannan abubuwan ba mu ji daɗin shi ba. Kenan duk abin da za ka yi dole ne ka bar shi, tunda shi zaɓe dole ne mutum ya yi shi. Dole ne ka yi shi don in baka yi shi ba baka da incin da zaka zo ka ɓaci wani ɗan siyasa. Tun da yawanci duka mutane ba su gane ba da shi zaɓe ai dole ne, ba wai don kana so ba ne, ya kamata dole ka yi zaɓe. Tun da in baka yi zaɓe baka da incin zaka ɓacin wani. To yawanci duka nan gani don saboda jahilci na siyasa mutane sai su aza kamar ba su huta suka yi siyasa ba, wanda ya huta shi bai da wayo ne ko son banza ne gare shi, ko duk wanda kige yana siyasa ku kama darajar shi, paske wanda kige yana siyasa mutum ne wanda bai da guni. Dabar siyasa in kai mai guni ne ma baka iya siyasa. Duk in ka zama rewaci baka iya siyasa, in ka zama mai bakin ciki baka iya siyasa. Tunda yau siyasa mutum ne wanda zai iya hudda abun shi, zai iya hudda arzikin shi, ko zai iya hudda lokacin shi ya je ya ma wani. Shi ne zai iya yin siyasa, ba wanda ga iya dibin ni ba cikin wannan ƙarya ce wani mine ne. To ko ƙarya ce ai dai baka je ka take yi ba. Kenan wanda ya yi shi ya kamata a mishi wuri kuma a ɗaukaka shi, saboda politik ma risk ne. Kenan duk wanda ya ce zai ɗauka risk ya yi politik ya kamata a mishi wurin shi, ba ɓacin shi ba ne ya kamata a yi. Ni na yi kira yau ga duka ɗan Nijar wanda ke baya ga siyasa, goma ma ya bude idanun shi ya shiga don gobe ya samu incin da zai magana, ko ya ce ya yi ko ya ce bai yi ba. Kenan in ka yi zaɓe ne za ka iya bai yi ba a saurare ka, amma kai ba kai baka ta yi zaɓe ba, ba ka da ma kartin zaɓe kuma ka zo kai zama ka ce kana bacin mutane, wa taɓa jin wannan. Kenan wannan magana dole za a daina ta, kuma dole za a barin ta. Kuma duk yau ni magana guda zan kariya da ita, duk wanda ya siyasa ko mace ko namiji Allah ya sa mishi albarka. Tun da ni na yi siyasa kuma na san menene ake ni da siyasa, kuma na ga da mai guni, mai rowa, mai bakin ciki bai siyasa. Duk wani ciki ya shiga ya hito hogen siyasa, to wannan mutum a cikin zuciyar shi akwai guri na alheri. A cikin zuciyar shi mutum ne wanda bai da guni, in kije kidi ba dabar bai da guni. Tun da in kana magunanci ai ba ka iya kashe dala ka nemi yan uwa kawai ko da ma kana hangen ka samu wani abu ne, wannan abu ba zai nisa ba. Don ni na shinshina ma wa'anda duk ke takara, kuma na shinshina ma duka 'yan Nijar wa'anda suke da katin su na zaɓe da kuma za su wuta ranar zaɓe su ta yi. Na shinshina musu, kuma Allah ya musu albarka, Allah ya ma ƙasar mu albarka, Allah abun da muka taibida kuma Allah ya ba mu ikon samun shi, kuma Allah ya ba mu ikon mu unhani da shi, kuma mu yi abun alheri a cikin ƙasar mu.